ka karya alƙawarin da muka yi da juna. La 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 la. Sannadin so da ƙauna na yi makasan da kai ɗaya ne wa duk tanadina. Sanadi na san kana kore dukkanin masu sona. Na bayar da kai zan mutu ne cikin so da ƙauna. Ashe kai burin ka shine yau ka sanya rai gona. Na durƙusa ki yi min gafara, gidane suka yi min haɗi da wacce yau za na aura. Ni dai yadda zane amma garan abin sai ya gagara. Ni ma ba a san raina ba ne ki ɗau hakan ƙaddara. Don ba yadda zane dole ta sa na ɗau hakan ƙaddara.